Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'ar wannan group CE Studio, barkanmu da wannan lokaci da jama'an ma sauran gurabruka daban-daban. Ina ma kowa kyakkyawan fatan alkhairi da fatan kowa na lafiya. Kamar yadda ake ta samun tambayoyi iri daban-daban akan yadda ake a fara yin kiɗa na zube, musamman ma ga masu ƙaramin ƙarfi waɗanda ba su da damar da za su je studio a kowane lokaci su buga musu kiɗa sannan su yi waƙa. Su ma kuma ga tasu sanarwa, ga dama ta samu. Za ka iya yin kiɗa a wayarka, za ka iya yin waƙa a wayarka, insha Allah. Idan dai har za ka bibiyi yadda ake abin daki, to za ka iya yin komai. Don a yanzu ma za mu fara yin wani aiki na zube, kamar yadda 'yan uwa suka buƙaci in yi musu bidiyo a yadda ake yin kiɗa na zube. Amshin da za mu yi, launin karin waƙan da za mu yi aiki a kan shi yau shi ne, ya ce, labari na zan ba ku, mamaki na zan ba ku. To, labari na zan ba ku, mamaki na zan ba ku. Bara mu ga ya za mu yi mu samu wannan kiɗan. Kar a manta da sharing, liking, subscribe, YouTube, TikTok da sauran media. Ina muku fatan alkhairi. Bari zan rufe data na, maganin saƙonni su bar zuwa. To, labari na zan ba ku. Bari mu ɗauki 80 mu gani. Bari a tsaye da wannan. Idan na samu tamfo na sai in kunna. To, gashi kamar haka mun samu tamfo ɗinmu a 78. Abin da za mu fara yin launin waƙan. Saboda tunda ba amshi bane ba bari mu ce za mu fara yin busa amshi ɗin. To kenan za mu fara yin wani abu wanda zai taimaka mana domin mu samu damar yin kiɗan mu gaba ɗaya. Bari mu ɗauko mu gani me za mu samu. Bari in ɗauko wata jita hakan nan. To, yanzu bari mu gani, amma bari mu yi transposing ɗin. Bari mu gyara abin mu gani domin ya ba mu daidai.
fara yi din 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 dirin diri din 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 dim din dirin. To wannan shine salon yanda za ka yi ka fara yin aiki na zube kenan. Misali, ai kun fahimci me na ɗauka. Misali, to kun ga wannan shine labari na zan baku, mamaki na zan baku. Ai ku saurara. Yanzu mun samu mun yi wannan a misali ko, to bara mu ɗauko wani abu wanda zai taimaka mana, shi ma ya ba mu dama mu yi wani abu. Misali, ku biyo mu sawu da ƙafafa, sai kun jure mai kyau. Matuƙar kana so ka koya, to dole sai ka jure. Ok, yauwa. To kun ga kamar misali idan ɗora wannan abun, to ni na ɗora na ji bai birge ni ba. To sai in cire shi. Ka dinga kamar idan za ka yi abin da ka ji ya kwanta ma a rai, abin da ka ji bai kwanta ma ba, to kada ka yi. Abin da ka ji ka yi shi bai zauna ma ba, to kada ka yi shi. Kawai ka fasa yi, ka canza wani. Kawai yanzu zan samu equalizer ɗan gyara shi domin ya ba ni dama in saurari wani abu. Yauwa, yanzu na samu na yi wannan, zan zo ɗauko wani abin shi ma kuma in yi wani. To, shi ma wanga kun ga yadda na yi shi misali.
gashi na ƙare shi. Kamar ya ban gane ba. Ina fatan jama'a kuna biye da mu. Insha Allah ga shi dai sannu a hankali kiɗa ya kusan gamuwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Za mu tsaye da bidiyo kin a nan mai tambaya ke tambaya saboda ina ganin bidiyo kin zai ɗaukar mana lokaci zai yi tsawo da yawa sosai saboda akwai sauran abubuwa da dama da ban yi ba insha Allah sai a tare mu a ci gaban daga inda muka tsaya ko a wannan kiɗan ko kuma dai a wani kiɗan.